turo ma ga yanda zaka register da BLK, an turo ma link. After an turo ma link sai ka taba ka shiga kan link din haka. In ya kawo ka guri kama haka, zaka danna ga guri nan da aka rubuta start, zaka fara kenan. Gashi nan start, sai mu taba yanzu start. Bayan ka taba start, za su kawo ma option kama haka. Zaka ga sun kawo ma option. Kaga na farko kai join din sa a wannan WhatsApp group, wannan well official din su da group din su, duk group din su ne dai waɗannan da channel din su, duka guda hudun nan sai kai joining haka. After ka gama sai ka je kai continue. Yanzu bari mu yi wannan magani. Nayi joining daya, nayi joining biyu, nayi joining na uku, nayi joining na uku, ga joining na hudu. Bayan ka gama sai ga guri nan da aka rubuta continue. Gashi nan nayi cycle akai continue. Sai mu taba akai. Bayan ka taba continue, za su ce maka submit details for continue. Kun ga abin da za ka danna nan. Gashi nan ina zuwa. Ga abin da za mu danna nan, submit details. Gashi nan nayi cycle akai, shi za ka taba musu. Kana taba za su kawo ka inda za ka sa username ɗinka na Twitter. Anan suna buƙatar ka je kai following ɗinsu ne a cikin Twitter. Gashi nan sai ka taɓa link ɗin ka je Twitter su kai following. Bayan ka yi sai ka danna open ka je Twitter ka. In sai in shiga Twitter na sai following ɗinsu. Ga kuma gashi nan suna da followers sabo wannan 4.7k followers ɗinsu. 45.7k ga posting din da suka yi akan abun na jiya. Gashi nan kuna gani posting din da suka yi 97k views. Ga mutanen da suka yi like nan suka gani. Insha Allah legit ne airdrop din nan. Sai in yi following din su yanzu. Bayan na yi following din su, after ka gama following din su sai ka zo ka dawo baya, sai ka samu su username ɗinka. In sai in sa username, na dan dawo baya ne can bari in gyara. Sai in sa username dina ne following din su, bari in sa username dina. Yanzu gashi sai na sa username dina, sai in tura musu. Let's say in submit beyond BNB smart chain in a BEP 20 na cikin Trust Wallet ga option nan da suka bada guda biyu. Sun ce Trust Wallet ko kuma MetaMask. Gashi nan za ku gani, kowa sai tsaya duba da kyau. Kun ga Trust Wallet ko MetaMask su kadai za ka sa. Gashi nan sun ce Wallet only su kadai. In sai in je cikin Trust Wallet dina na fita. Yanzu ga Trust Wallet dina nan, sai in shiga in dauko address in BNB. Yawa sai bari ya buɗe. Yanzu ga BNB ɗina nan, bari in yi copy address ɗin. Na danna receive nan na yi copy address. Bayan na yi copy address ɗin sai in koma. In ka koma sai kai musu submitting anan. Sai ka tura. Bayan ka tura, za su yi ma congratulations, welcome in our black. Well, I had to say ka duba na wani balance ɗinka, zaka iya duba balance ɗinka, zaka iya referral link da sauransu. Kun ga balance ina guda biyu ne a matsayin $40, duk guda ɗaya $20 yake, duk guda ɗaya. Yanzu in na ce zan withdraw, za su yi mun sai akai guda shida. To kana yin referral ɗin mutane, kana yin referral ɗin mutum shida, duk mutum ɗaya guda ɗaya za su baka, shikenan zaka iya withdraw. Ya zo zuwa wallet ɗinka, ko waɗanda nan suka yi withdraw zan muku showing ina gama wannan bidiyon. Za ka dubu referral ɗaya, gashi nan sun ce maka za su baka guda ɗaya. Gashi nan kun gani, duk referral mutum guda ɗaya.